Masu kallon mu, barkan mu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana lafiya. A yau darasin mu na yau zan nuna muku yanda za ku ƙara ma memorin wayar ku girma, sabuwar hanya, wayar ta ƙara sauri fiye da yanda kake amfani da ita a baya. To amma kafin nuna muku yanda za ku yi, idan ka manta baka yi mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, shi zai bada dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mana like, sannan kai mana share ka tura ma abokanka a social media gaba ɗaya, domin su ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu baka amsa. Yauwa, kamar yadda na gaya muku, wata sabuwar hanya ce wadda za ka ƙara ma memorin wayarka girma. Ma'ana wayar za ta ƙara sauri bayan memorin wayarka a kowane lokaci za ka ga cewa idan ka duba za ka ga storagin yana baya nuna maka wannan error ɗin. Abin da za ka yi da farko shine, za ka zo ka shiga cikin Play Store ne, za ka yi amfani da wani application. Saboda ku san cewa idan kana amfani da yawa, akwai wasu abubuwa da musamman idan kana browsing, idan wasu application suna running a background, za ka ga cewa wayarka ba ta sauri, tana maƙalewa, tana yin wasu alamu dai wanda cewa ba su da ma'ana, ka rasa gane kanta. To alhalin kuma akwai application da yake na ɓoye, wasu application suna ɗaukan bayanan sirri naka. To abin da za ka yi shine, shi wannan application yanda zan nuna muku, zai ɓoye duk wani bayani naka, bayanan duk wani application mai ɗaukan maka bayanan sirri zai dakatar da shi, ka ga ba ka da matsala kenan. Sannan duk wani abu mai tafiya a background shi ma zai dakatar da shi, ta wannan ɓangaren ma ba ka da matsala. To shi yasa na ga ya dace in nuna muku yanda za a yi. Muna nuna muku wannan abu ne domin ilimi, idan ka sani to wani bai sani ba. To abin da za ka yi da farko, sai ka zo ka shiga cikin Play Store, misali za ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store, daga nan sama wajen searching, abin da za ka zo ka rubuta, sai ka zo ka rubuta, za ka zo ka rubuta false, sai ka ce stop, za ka ce stop, sai ka ce apps no root. A gane, sai ka danna searching. Idan ka danna searching zai kawo ka wannan fuskar kamar haka. Bayan ya kawo ka wannan fuskar kamar haka, ga su nan kala-kala application ɗin. To amma ni wanda za mu yi amfani da shi shine wannan. Kun gan shi? To wannan za mu yi amfani da shi. Zan aje maka link ɗin shi a description, ko da ka shigo ka gan su ka rasa wanda ne amfani da shi, domin shi ne amfani da shi na gwada. Zan aje maka link ɗin, ka duba description za ka gan shi insha Allahu. Sai ka biyo ta description ɗin, sai ka zo ka ɗauki application ɗin kai tsaye. Abin da za ka yi ba nauyi gare shi ba, sai ka zo ka danna a kan shi kamar haka. Idan ka danna a kan shi ga shi nan ya shiga, to ka gani duka MB nawa ne, ba shi da nauyi. Saboda haka sai ka danna install. Idan ka danna install ka gani yanzu nan zai gama installing, ba nauyi gare shi ba. Ƙaramin abu ne wanda cewa ko ba komai ba zai cika maka komai a waya ba, kuma aiki yana da aiki mai matuƙar amfani. In ya gama installing sai ka zo ka danna open. Misali idan ka danna open zai kawo maka fuskar application ɗin kamar haka. To ka gani da yake babu wasu application da yawa kan wayan, iyaka waɗanda suke kan wayan kenan shine nuna musu. To za ka iya cirewa ka danna ka hana shi cire wani daga ciki, misali kamar haka. Kaga idan ka danna kankana dakatar da wannan, na cire shi haka. To abinda za ka yi na gaba kawai, sai ka zo ka danna boost ga shi nan daga ƙasa nan gurin. Idan ka danna sai ka danna shi haka, zai requesting, zai shiga accessibility, sai ka zo ka buɗe application ɗin ka gan shi nan. To ya danganta ga kalar wayar ka, wata wayar zai fito maka taka wani wayan, indai ya fito maka sai ka nemi sunan application ɗin ne za ka zo ka duba. Abinda za ka yi sai ka zo ka danna a kan shi kamar haka. To ga wuri nan da ya bada permission, sai ka danna sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe shi ga shi nan zai tambaye ka, zai da wannan dama ne, in ka karanta kana iyawa, sai ka zo nan gurin ma sai ka ce mashi allow. Ka gani yanzu ya fara aiki, duk wani application da ke kan wayan zai dakatar da su. Ka gani yanzu duka ya cire su, misali abinda suke nan guda biyun nan kan gwaya sun fita, babu sauransu. To ta wannan hanyar
ka gama kawai sai ka zo shi maka existing din shi ka aje shi kamar da shi kawai sai ka fita zaka zo ka fita ka wannan to wannan hanyar zaka bi ka wayar ka za ta ƙara sauri ta ƙara gudu ta ƙara duk wani abin da baka tunani sai ka gwada zaka ga amfanin sa idan kada ka manta da Allah idan bidiyon nan ya burge ka danna mana like sannan kai mana share da Allah a social media domin wasu masu amfana gare shi idan kana da ƙarin bayani ko wani tambaya ko kun ga wani abin da ba daidai ba to yi mana comment insha Allah za mu ba ku ansa haka zalika idan ka manta ba kai mana subscribe ba kuma ko kuma sabon zuwa ne kai to ka daure ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa sai ka zabi all wanda zai ba da dama da na ɗora bidiyo a sanar da kai